wallahi wata rana yanda yanzu kake kallo nan nan kana ganin malaika ne ido biyu kuma yace nazo mu tafi kuma wallahi tallahi sai ka tafi ba a taba samu ran da yazo yayi kuskure zai je wurin wani sai wancan din yace masa wrong number ba a taba yin haka ba bai taba buga waya wa wani yace masa ina zuwa ba balle ya shirya ganin sa kawai ake yi shin kana yi wa kanka lissafi akan waccan rana wai dan kwana idan ba za ka iya lissafin shekara 100 na bayan ka mutu ba ya ba za ka iya lissafin ranan farko ba alal aqal ka tsaya ka yi tunani cewa daga ranan ne fa za a fara activities irin na kiyama idan aka tona rami aka turbide ka aka watse waɗanda suka fi son ka suka fi kaunar ka in sun gama dadewa shine su maka minti 30 bayan an gama binne ka wallahi duk za su koma harkoki da kake ji kana yi a yanzu nan za su ci gaba da tuna waɗannan harkokin ina za su dora inda ka tsaya ranar kuma ita ce ranar ka ta farko a kabari kana jin su suna juyawa za su tafi harkokin su da duk inda za ku je ana tafiya tare mun shiga tare mun fita tare amma wacce ranar za su juya su kama hanya kai kuma su barka a wurin kai kadanka akwai wani makoci a gaba a gefenka gabar akwai wani makafci a yamma amma wallahi ba za ka iya kwankwanya amsa maka ba ba kofa a tsakaninku ba maganar makwabtaka irin ta wani mu dan tattauna mana babu ziyara a tsakanin makoci da makoci a cikin kabari yana sha'anin sa kana naka idan ka je ka leka zaka ga kaburbura a jere ga suna hade amma ba alaka tsakanin wannan da na gaba kowa yana sha'anin gaban sa ne likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni ana farawa ne tun daga ran da aka binne ka a lokacin ne fa zaka ga wadansu baki irin bakin da baka taba gani irin wannan halitta ba anan duniya kana ji ana ce mala'ika to a ranar zaka gansu ko ba su yi introducing kansu sun ce maka ni ne mala'ika ba zaka gane waye mala'ika ba wani mutum da zai kwanta a wannan ramin abun ne shi face sai ya ga mala'iku guda biyu baƙaƙe kuma shuɗaye aswadani azraqan ga su baƙaƙe kuma ga su blue don Allah dan uwana ka taba ganin mutum baƙi kuma blue to wallahi zaka ga wannan halitta a gabanka ja'ahu malakani aswadani azraqan yuqalu li ahadihima munkar wa lil akhari nakir za su zo su maka tambayoyi su ce da kai menene kaza menene kaza menene kaza kuma zaka amsa ko dai ka amsa daidai ko ka amsa ba daidai ba amma tabbas a dole gida ta yi mai in ta ki ta sha matsa shin muna tunani akan wannan daren farkon shin muna tunani da wannan wurin da idan kai ihu ba wanda zai ji ka shin muna tunani akan wannan wurin da idan kai kururuwa ba wanda ya san ma kana yi inda ɗan uwankan nan za su dawo su ce kai wane yana wahala gaskiya ba za mu bar shi a nan wurin ba su tona kana ihun wallahi ba za su ji ka ba kuma ba za su ga kana yi ba kuma ba su ma san kana yi ba amma tabbas in kana cikin masu ihu za ka yi ya dan uwana wannan lokaci da muke magana a yanzu shine lokaci yayi da ya kamata kowa yi wa kansa hisabi ni da nake magana na san menene matsala na da ubangiji kai ma da kake sauraro na wallahi ka san naka matsala balil insanu ala nafsihi basira kowa ya san kansa ta ina ne inda kuke da matsala da ubangiji
matsala ce ta zuciya aqidar ka ce bata daidaita ba tawakkalinka da yardarka ga ubangiji ne bai cika ba koko matsala ce ta gangan jiki wani aiki na sako kake yi wanda ka san haramun ne amma ka ki bari wani laifi ne kake aikatawa wanda ka san kazami ne baka so kowa ya sani karihta an yattali'a alaihi nas amma ka san duk lokacin da kake ubangiji yana ganin ka alam ya'lam bi anna allaha yara ka sani ubangiji yana gani kuma kai jiya kai shekaran jiya tayu yau ma kai kuma tayu baka shirye cewa ba za ka yi ba gobe ma idan ka sake samun dama gobe ma za ka sake abun da yasa baka yi yau ko jiya ba saboda baka samu dama bane idan da za ka samu gobe za ka yi yanzu haka kake da ubangiji kowa daga cikin mu wallahi ya san kansa shin laifi ne na tsakaninka da waɗansu mutane wata matsala ce tsakaninka da waɗansu ka zama ruwa ka zama ka hana ruwa gudu a al'amarin wani ko wata ka tarewa wani wani abu an yi da kai ka ki ka daga kafa tayu an maka wani abu ka ce sai na rama shin kana tuna cewa wancan daren farkon nan tayu gobe ne duk wannan abin da kake tayi akan waɗansu dukiyar su tana hannunka mutuncin su yana yawo a tafin hannunka ko jinin su ko lafiyar su yana jikin makaminka shin kai tunanin cewa waɗannan mutane asali ma duk abin da kake tayin nan zaka tafi ka bar su anan ka sani cewa gobe jibi gata shine darenka na farko su kuma suna da tsora shekara 50 wannan ya kamata ya zama izina ga duk wani mai hankali wannan duniyar tamu ba wurin zama bane baka bukata sai an ja maka aya ka gane cewa akwai mutuwa babu wani ɗaya daga cikin mu da ba a taɓa masa mutuwa ba kuma babu wanda yake shakka cewa in an mutu ba a dawowa kuma ba wanda yake shakka cewa duk wanda ya mutu maganarsa ta ƙare an goge sunansa daga file ɗin duniya kwata-kwata an ɗaga saboda baka taɓa ganin ya aiko saƙo ba kuma baka taɓa ganin ka aika masa ya je ba wannan kadai ya ishe ka kai tunanin tun kafin mutane zo suna tuna kai ma haka ya kamata kai wa kanka kiyamul laili mu gyara tsakanin mu da Allah mu gyara tsakanin mu da kawunan mu gyara tsakanin mu da sauran mutane